lalle baka san me zan iya yi akan kujeran nan ba. Ka san wanda ka haifa, ka san tabbas zan aikata tun da na farta. An ce dai ba a yaban dan kuturu in ji masu iya magana. Allah abin da zaka min kenan. Malam ya dai? Yau kuma kai na binciken naku ya tashi. Kar ka faɗa mun magana banza da kulle ka tare da ita. Get out. Allah ya bar mana duniya a tafin hannu. Zan tambayi fiye ɗina to ka gane idan akwai yiwuwar zan yi aboki a wannan watar zan gaya masa sai ya bukin ɗinka.